Shin kana son ka koyi yadda ake amfani da Google Docs? A cikin wannan bidiyon zan koya muku mataki-mataki daga buɗe sabon takarda zuwa yin gyare-gyare da saka abubuwa masu amfani. Ko kai ɗalibi ne, malami ko mai kasuwanci, wannan bidiyon ya dace da kai. Ku marmatso in nuna muku yadda ake wannan al'amarin. Kafin ka fara ya kamata ka yi login in Gmail account ɗinka. Sai ka je sama ta hannun dama inda za ka ga ɗigo guda 9 ɗin nan. Sai ka danna. Ka zo ƙasa inda za ka ga an rubuta Docs. Kana iya kuma zuwa ta hannun hagu inda za ka ga an rubuta New mai alamar tarawa. Zai baka zaɓi daban-daban amma yau zuwa za mu yi Google Docs. Kana kuma iya zuwa kai tsaye ka rubuta docs.google.com a cikin address bar ɗin browser ɗinka. Nan take za ku ga takardar ku ta buɗe mai kama da Microsoft Word. Wannan shahin ya ƙura mana ido amma za mu yi maganin shi. Za ka iya kai rubutunka yadda ka saba sai ka zo ka gyara shi. In kana son rubutunka ya yi kauri, ka danna B. Shi zai sa rubutunka ya yi bold. Kana iya kuma ka sa rubutunka ya ɗan juya wato italics. In kuma kana son ka jaddada sai ka yi underlining. Kai har launin rubutunka kana iya ka canza a nan wurin. Za ka iya sa hoto ko link a wannan document ɗin. Za ka iya canza nau'in rubutun ko girman shi da yadda rubutun ke tsayawa daga hannun hagu ko tsakiya ko dama. Har list za ka iya yi a nan wurin. Za ka iya canza nau'in rubutu ko girman haruffa. Domin saka jerin abubuwa danna alamar bullet. Idan kana son jerin lambobi danna alamar numbers. In kana son ka canza ma takardarka suna, ka je file sai ka zo rename. Zai baka daman ka sa sunan da kake so. A cikin sauƙi ka haɗa document ɗinka na farko akan Google. Kuma abu mai ban sha'awa, ko da NEPA ta ɗauke wuta a yanzu, document ɗinka yana nan babu inda ya je. Duba bidiyo ɗina da ya gabata yadda za ka san yadda za ka ba abokanka ko abokan aikinka dama su ga wannan document ɗin ko su yi gyara ma a kai. Fasaha a sauƙaƙe tare da Malamar Tech. Na gode.